ya sace. Malam Tani mu dan su. Awali jam. Na gane ka da jikka ban saba ganin ka da jikka ba. Shin ko kana cikin yan gudun hijira? A'a. Ni ba ni cikin yan gudun hijira. Ba Allah tahiyan ga na gangawa ne. Dani patakot. Patakol? Dani patakol. Patakol Can dani patakol. Sin da kan tata ne mu patakol ba wai nan wazan zuri take. Patakol ko sai sun hau jirgin sama. Na di gani mun hanka. Ka san patakol ko? Na san ina jin patakol. To ni ba jirgin sama zan hau ba. Ni da ni je da mota ne. Garin masoyi ba shi da nisa. Ba shi da nisa. Gaskiya ne. To Alhaji Abdulhadi shi za a ba sarkin zabarmawan patakot. Alhaji Abdulhadi shi za a ba sarkin zabarmawan patakot. Das Allahu akaya. To ai je ina sauraron rediyo. Ni ji an ce Alhaji Abdulhadi Muhammad sarkin jabarmawa. Na patakot. Alhaji Abdulrazak Jibbo waziri. To don mi za ni ke ba ni wannan tahiya? Ba shi yiwa. Kwarai kuwa. Alhamdulillah to ai kai tahiya ga haddani. Ya shahe ka? Ka san dalili? Ai sanun gidan su Alhaji Abdulrazak Jibbo ai sun fara kiyo. Ai ta dalilin suna nisa mu duk sanun ga da ka gani garin dalilin su nisa ne su. Si ya fara sai mini masin da zan fara hawa. Ka ku ga tahiyan nan dole sai da ni. Tahiya ya shahe ka. Tahiya ya shahe ni. Lalle tahiya ya shahe. Amma hajiri ba gudu ba. Bari sunan ka ni har sunan ka ma ya kwance mini. Sunan Nasiri Jalo. Siri Jalo. Tahiyan ga ba tahiyan wasa bane. Ba na wasa bane. Alhaji Abdulhadi da na tare da shi yasa in za ka kawa bijalasa ka da mutanen kirki. Gaskiya. Sa ka zama mutumin kirki. Gaskiya. Na tare da kai ya zama mutumin kirki. Gaskiya ne. In da kana mutumin banza to na tare da kai sun da mutanen banza. Dan bambancin mu da shi guda ɗaya ne tak. Shi mazabar me ni madakare. Amma ina gani wata take-taken da wuya ban koma mazabar me ba. Kuma da gangan. Hajiri ba gudu ba. Tun da ka ce za mu je Fatakur da kai, benki ba. Jikan ga da ka gani daga nisa naira 4,000. Za ni shiga gareji inda nemi alhorma wurin dan Windows. A taimake ni. A kai ni. A sata ne mutum sin nakata. Ai indan kuɗi na. Sauƙi. Yanzu ni kaga 'yan matsalar da agare ni guda. Wurin DPO akwai sanuma da sun kai ɓanna. An ce dole sai an zo an yi magana sanun nan abinda sun kaci na biya sannan in ɗauki sanu. To abu ne mai shauƙi. Zuwa ni kai inda sanun nan duba su dame ne ba a da zuwa da su ko ina. Ina ban musu sanun nan su ba mu guda mu shaishuwa mai kuɗin mota da abincin mu da wurin kwanan mu. Mu tafi mu dace mu dawo mu dace. Na dai da kuɗin mota an ba abincin mu wurin kwanan mu. Bilala yi shi da ki samu zama. Abdulhadi ya da komi. Alhaji Abdulhadi ba dan karamin mutum ne. Da shi da sarki zabarmawan Lagos Ali. Akan ba maka labari ne mu lalace mu lokaci mu nan. Da na ba maka tarihin Lagos da daga Fatako samu hagirgin bisa. Sa Lagos. Shikenan. Yanzu abun za mu yi. Mu je na kai ka je wurin abin ga PDO. Yanzu ni ina jin tsoron dan sanda. Ni ma tsoron shi ne kai amma dai tunda ya jama dole in tafi dole in tafi. To yanzu abun za mu yi din. Za ka same ni nan bakin gareji ne ko kuwa? Yanzu ina hawa kabu in tafi insha Allah. To ka same nan bakin gareji. To sai na launi kowa. Ka wazira ni tali. Sai na tafi insha Allah ya. Kada gashi ni jala Fatakur. Ai ya tali mun anjo. Bishirin kuma soya. Muna gayyatan yan uwa da abokan arziki na birni da na kauye. Babba ko yaro, saurayi da budurwa. Wajen gagarumin naɗin. Adilin sarki, shugaba mai adalci, mai tausayi. Mutum mai son al'umma. Mai ganin ya kamata. Na kowa da kowa. Alhaji Abdulhadi Muhammad. Tare da wazirin shi Alhaji Abdulrazak Jibbo. Wannan ran ana dama sarkin zabarmawan Fatakot. Ranar 18 ga watan 12. Watan 12 sa kun zo. Abdulhadi iri kula gani banda iri nan gani banda iri ba bai mo ne